Duk abinda Allah ya bani shine yafi kyau gare ni. Kun ji ya ihewa ni, ku yi nazari da tunani. Kowa akwai na sama ne, kowa akwai na ƙasa ne. Kowa yana da masoyi, kowa yana da maƙiyi. Sauri aikin shaiɗan ne, ni Umar ba zan yi shi ba. Duk ruwan da ba su da tsarki ba za su yi a hurla ba. Saƙa ta makaho mai gani ba zai warware ba. Waiwaye adon tafiya ne, ni Umar ba zan ki in yi ba. An nuna so a fili bai kai cikin zuciya ba. So akai in yi mugun tsalle wanda zai saka ni hoko ba. Magana mara dalili ko kaɗan ba zan ɗauka ba. Komai da lokacinsa, in Allah ya so in tasa. Ba zato ha babu tsammani, sai ku gana yi muku nisa. Na san zuma da maɗaci, dukkaninsa sai na halasa, dukkaninsa sai na halasa.